Kayan maza ki kyakkyawa ne kuma sai ce ba zan ji ba. Na dai hakura. In bai gida kenan. Ai na ji daɗin da aka yi min auren. Dan Allah. Wallahi babana Allah mai albarka. Allah sarki. Allah nake ayi. Ai aka je da kyakkyawa ce ke. Wato cewa aka ma da aka je a cikin Larabawan sai da aka tace aka ɗaure sai da aka samu dukiya. Ai baka sani ba. Duk gidan mu na bi iya wanka. La ilaha illallah. Sai dan Allah da gaske. Kai jama'a. Ana kallon. Amma da salam. Kai mu ba ji komai ba. Sai na dan wannan na ko? Wancan shi ba sai ya huta ba? Kuma sai da muka huta. Kuma ba da dan wannan manaje. Ka ce zance ba ka yi a bayan gida ba? To Allah sanya alkhairi, Allah ba da zaman lafiya mu za mu koma soyayya sai ka ce wani ba? Sai billahi ka ga abin da muke faɗa ma ko. To amma ga da faɗa maka ne dole ne za ka sanya a jami'a zalunci. Ko ba ka san wannan? To na wata kuka. To shi ke Allah ba da zaman lafiya. Mu za mu tafi. Ka bari mu yi maka addu'a mana. Da za ki yarda da ni da mun yi alkawari da na cika mai kifar shi da ke kika ce ba za ki aure gardi ba kai can ki aure kasgalla da ke da uwar ki na su kuni karuwar lazina laja na wata haka ke ma. Ka shafa? Ko ina kuma ma guza kai dama. Me gida ina ka samu wani uban turuti. Wallahi kin san kaga ki buɗe fuskaki in ganki rungume ki I love you mu shiga ɗaki sai mu aiwatar da sunna. To kana ji? In kana so in buɗe ma fuska na ya kai min alƙawari. To faɗa min alƙawarin. Ni dai duk duniya ba wanda ya kai ni iya kwalliya. To kwalliya ta ta musamman ce. To kuma kyakkyawa ce ni. Ni gaske. Saboda haka dan Allah dan annabi kai min alƙawari ko ka gani ko a wani kama ma ka tabbatar muna tare abada ba rabuwa. To ai sai banda abinci ba kina kyakkyawa. San ko wani wanda ya sa ce ba zan yi dan me yasa? Saboda da ce ba zan yi ba. Ko shi ne. Buɗe. Yo Allah na. Kai jama'a, ai bari. I love you. Sai na yi irga saboda tsabar sumuri irin nawa. 1, 2, 3, 4. I love you. Ya gida. Wai zama salam. Wai zama Ya gida. Na. Wai zama ya ne ba. Ya gida. Inna ummi Sulaiman. Wallahi ce. Kwalliya kenan. Bayan Allah ku kuke ganin ba kuke ganin. Ya kuma ba za ta iya wannan kwalliya da ta na so ta. Ni kuma goya. Kuma goya wannan. I love you. Mun shiga daga ciki. Wallahi dai mun shiga ciki. Ai ba magana rabuwa. In ka isa Allah kai. Mutane ba ko ta taimaka. Dan girman gore. Tun da nake ban taɓa aure ba ban san. Yanzu kana so na ko ba ka so na? Ni? Ina son ta Allah ya mu. Ba ka so na? To kira min jatumin ka kawai a mai da auren kanka. Allah ko? Ba mu da na biyar ni. Da Allah ba kaina. Allah ne biyar bi dan girman Allah ka zo. Je gidan ku, je gidan ku. To. Ai da kire kanka. Na san hali ke yake. Kana iya guduwa. Jama'a. Masoya kika